Lallai mun gani hanyoyi wannan wanda aka yi lokacin da aka yi wannan sallah ta jamhuriya, sallar 18 Desambar ta 2018 a nan da magaran. An yi gine-gine alhamdulahi, kuma an yi hanyoyi. To cikin wannan hanyoyin kamar yadda kuka nuna ku da kanku, kuma yadda al'umma gaba daya take gani, hanyoyin wannan suna fuskantar lalacewa. In ka diba gabaki daya hanyoyin sun zamanto sun lalace, wani guri ma sun huhuje, wani guri kuma sun cika da ƙasa. To a gaskiya wannan abu bai ba, saboda kowa sani makudan kuɗi ne aka hudda a cikin aljihun bitalamani aka yi wannan aiki. Bai ba, an yi asara, an ɗauki kuɗi masu yawa an zuba, kuma an zo an yi aiki wanda bai cancanta ba, wanda bai dace ba, aiki wanda ba ingantacce ba. Akwai lalle lahin hukuma wadda ita ce mai ba da wannan kwangila ga wa'anda ta ga dama. Kuma kowa san yanzu yadda kwangila take a Nijar, kwangila ce ta siyasa. An aka tashi ba da kwangila ana ba mutane ne saboda haƙi da su ta siyasa, ba saboda gwanance wasu ba akan aiki. Wasu na ganin kamfanin gidan ruwa sin ya taka rawa wajen lalacewa hanyoyin nan, duba da cewa da zaran wasu tiyayyukansu sun samu matsala za su zo su harɗa inda suke so. Kan ai aikin ya kamata a ce an ɗauki matakan da za a zo a yi aikin ruwa tukwa. Kenan aiki ne ba a yi shi ba da tsari. Kenan ku ba gidan ruwa bai ke tsara aiki, wanda suka tsara aiki wanda na gaya ma gwamnati ce ita ce kamata ta tsara aiki. Ya zamanto na farko an ƙare aikin gidan ruwa, kuma bai cin aikin gidan ruwa a zo a yi aikin hanyoyi. To ba a yi ba wannan saboda gauga ta siyasa, saboda ana so a gaggauta a yi aiki don a ce an yi aiki. Kenan mun lura da 'yan siyasa aiki ne suke dan a ce an yi aiki, ba wai dan al'umma ta ci amfanin shi ba. Shi kuma irin wannan aiki ne ya kamata a yi shi na al'umma ta amfana. Kenan akwai lahin 'yan kwangila, akwai lahin wanda suke ba da kwangilai, kuma akwai lahin 'yan kwangila su ma da ba su da kishin ƙasa, kuma akwai rashin dacewa wasu ayyukan ma. Inda akwai guraren da zaka gani gurin makwantar ruwa ne. Yanzu ka ɗauki misali gurin masallacin Lawal Bala, kaga wannan guri kwata-kwata wannan aiki bai yi ba, saboda yau in ruwa ya faɗi gaba ɗaya wannan guri kaga yadda yake badawa. Ko kuma ma yanzu ka ɗauki wannan aiki da ake yanzu ma wannan na hanyar wannan ta tanuta, ai ka gani duka wannan aiki ne wanda ya haddasa ma mutane da yawa asara. Kenan cikin aiki kuwa akwai ka'idoji yanda ake bi a ilimce, yanda ba za a takura ma ba kowa. Kenan muna kira gaban nan idan za a yi aiki ya zamanto a yi shi fi sabilillahi, kuma a tsaya a yi tsanaki a bi dukkan wasu ka'idoji na tsarin aiki. Ya zamanto aikin gidan magudanar ruwa an yi ta tukwana kamun a shimfiɗa hanya. Mai muddin a ce sai kullum an sa hanya ne za a so a rika fasawa don a gyara magudan ruwa, kaga bai ba. Saboda haka ne ya kamata a samu hanyoyi na zamani na sa tuyika, tunda akwai hanyoyi na zamani wanda a cikin hanyar yanda za a sa shi, yanda idan an zo gyaran shi ba sai an taɓa hanya ba.